zai tara dabbobi shi hukunci tsakanin sa gobe kiyama bai wuhushu tuhshar dabbobi za a tara su wato ba a yawmal kiyama a gobe kiyama za a tashe su wai qutassu min ba'd hal ba'd za a tara dabbobi domin ayira mayya sashi da sashi waccan da ta zalunci wagga a gobe kiyama a tsashe su sai a ce ke tahira da zalunci ki ke abin da ta yi miki ta kirama to shi idan za a yi wannan akan dabbobi da kai dan adam an yi ma ne don ka kara kamalar rayuwarka an yi maka su ne don ka cika more ka ji daɗi saboda ka ji ƙarfin bautar ubangiji to idan za a yi ma dabbar kaka ina da kai dabbar da ba abin da aka dora mata ba a ce ta yi kaza ba ba a ce ta bar kaza ba amma kai a wula da kankan ni aka ce ka ni aka ce ka bari to cikin abin da aka ce ma ni ka kai ni ne ka bari to idan an ce dabbar ka da ka turke a gida wanda ka yi da matsayi 100 bisa 100 in ka ga dama a zaka girma ka yanka ka ci to ka ga ne ka ga gaba gare ka an ce za a tsashe ta da waccan da ta zalunta ko kuma waccan da ta zalunce ta zira mayya to menene tunanin ka kai dan adam da Allah ya baka hankali da ilimi da nagarta da ya yi ita ka a kai ita dabba kuma ya yi maka ya aza maka doka ya yi maka umarni ko ya hane ka to ya kake gani idan kai da dan uwanka wato ba a yau mal kiyama a gobe kiyama za a tada wato dabbobi za a tashe su wayu qutassu min ba'd hal ba'd sashi za ta yi ramayya daga sashi kama qala sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda manzo Allah ci da abinci Allah ta tabbata da ya sace la tu'addunna al-huquq ila ahliha yawm al-qiyamah la tu'addunna al-huquq ila ahliha yawm al-qiyamah hatta yuqalu lish-shat al-jalha'i min shat al-qarna'i manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wallahi annabi yace la tu'addunna al-huquq wallahi za ku ba da haƙoƙi na rantse da Allah hadisi ne dake ingantacce a sahihin muslim hadisi ne 2582 annabi yayi rantsuwa annabi yace la tu'addunna al-huquq ila ahliha yawm al-qiyama wallahi za ku ba da haƙoƙi da masu su a gobe kiyama duk wanda ka san ka zalunta duk wanda ka san ka ci haƙi ne wallahi manzo Allah yana nuna maka cewa wallahi tun yanzu da kin wuri mai san mai haƙi ne wallahi tun yanzu wanda ka san ka ci haƙin ta ba ta haƙin ta wanda ka san ka ci haƙi ne wallahi ba shi haƙi ne tun duniya dan wallahi gobe kiyama zaka ba shi haƙi ne a gobe kiyama kuma wallahi gobe kiyama baka da komai sai aiki da kazo da shi baka da komai sai aiki a wato aiki da kazo da shi nan ka ci amana ka zalunci bayan Allah ka yi babake ne ka yi sama da wadi ka taushe abin al'umma kuma ba su isa su kai karar ka ba ba su isa su yi magana a kan ka ba babu makai babu baka da inda za ka kai magana a kara ma wato a karba ma karar ka inda su wani da dan duk inda za ka zo a kafa haka shi Bahaushe yana karin magana cewa wato kai wani idan wani abu ya abuwa to tsakanin waɗansu wato duk ba a faru da kuma azumiya in wani abu ya abu tsakanin wato alfuqara waɗanda suke marwadana talakawa waɗanda ba su ganga wato maga'isa waɗanda ba su ga maga'isa a gaban gwamnati ko kuma a mashara'anta idan wani abu ya haɗa su da kuma wato madau masu haɗi ajiya al'adar ya yi mawadata in wani abu ya haɗa su tsakanin su da suwa sai ka zata kaiwa ne ina iya shi mai ina gare shi ina ka iya shari'a da wani wani da haɗa kuɗi ina ka iya shari'a da shi kaga da jiya an san da cewa wai ko da kana da gaskiya in wani abu ya haɗa ka tsakaninka da wani mai kuɗi ko tsakaninka da wani ma'aikaci ko tsakaninka da wanda adda waɗansu wato maga'isa a can gaba da gaba sai ka jana ta ka hankali kawai ka bari da Allah baka isa ba wato ko da ka zo shari'a kai za ta kasuwa a ci ka kuɗi kuma a kashe ka saboda ganin cewa su masu wadata masu kuɗin ko kuma masu mulki su ne ke da wato maga'isa in suka zo suka yi magana kai talaka wato wanda kai dake da rauni wato baka da wanda zai kwata maka haƙƙi kai ba Allah ba su kai ganin aka kai ba kowa na ba
sai an taka ka a rawa saman ka a ci abin ka a ci mutuncin ka a ci abin ka kuma a zauna a ce wato ba abin da sai a zauna lafiya wannan mai wannan tunani wawa ne